Ai ina ganin ga number sanan. To shikenan, ki kira shi. Oh. Duniya kenan. Waɗansu sun samu har suna wani abu da shi mu kuma gashi nan kai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bawan Allah sunana Hajara. Na tsinci wallet ɗinka ne ɗazu. Ina tafiya. Shine na duba cikin wallet ɗin naga wata farar takarda da number a ciki. Shine na ce bari na kira ka sai ka faɗa min inda kake sai na zo na kawo maka. Tabbas yanzu ma haka shi nake nema kenan kika kira ni. Idan ba za ki damu ba sai kin zo ba. Bayar Allah. Ki faɗa min inda kike sai na zo na karba. Kar ki shawara. Ba san mata masu irin halin ki da shan wahala ba. Ina anguwa uku ne. Layin gidan Alhaji Shehu Kugiya. Nagode yanzu ma ga nan zuwa. To shikenan. Ubangiji Allah ya kawo ka lafiya. Inna na kwatanta miki layi yana makaranta. Shikenan. Allah ya kawo shi. Yanzu ya za mu yi da maganar abincin? Inna ki bari na je ni wajen Nusaiba. Idan muka yi sa'a sai mu dace. To shikenan. Dama ne ina guje miki irin gorin ku na yara ne. Shikenan amma kafin ki je ki bari wannan mutumin ya zo tukunna. Sannan kin ji an shiga sallah, ki tashi ki je ki sallah. To inna. Amma kina haɗuwa da Hajara Muhammad Ali kuwa? Na ji ma ban haɗu da ita ba, sai ɗazu da zan zo na kuma haɗu da ita. Wai za ta je gidan ƙawar mahaifiyarta a yau. Allah sarki a sakin ta kaɗai ce ba ta samu ta tafi jami'a. Wallahi ina sane da haka. Kin san mahaifinta ya rasu, sannan kuma mahaifiyarta ba ta da nauyin da za ta sa ta ci gaba da karatunta. Ya fita, an kira ni an samu walafi. Wanda ya zo nema na sai ya kira ni. Okay, sir. Kin san me yake damuna kuwa? A'a, sai kin faɗa. Wannan bawan Allah zuciyata tun zirani take yin su shi. What? Me kike faɗa Nusaiba? Ta yaya za ki bari zuciyarki da ranki irin wannan rashin hankali? So fa kika ce, kin manta irin matsayinki a wurin shi? Ban manta ba ummi, amma ai ba laifina bane. Ah, laifin waye? Ko kina so ki ce min za ki ba mu zuciyarki laifin? Tabbas ita ce. To amma kin manta ido mai yawan gane-gane ne? Diskiya ke akwai abin da kika gani daga gare shi. Nusaiba, ki taka tsantsan da mutuncinki. Kar ki yi kuskuren sanar da shi ƙudurinki. Na ji yanzu, amma ya kike son in idan ban so shi ba, me mu fita? Me ke nufi? Nusaiba kenan. Amma kin san? So makaranta mai ke gane hakan akwai isa ba za ta mara ana ba. Na shigo layi ina jiranki. Ok, to sai kin fito. Saudi na manta ban faɗa miki ba. Alhaji Muhammad Sani nan buwan zai zo, ki bashi naira 50,000 kafin na dawo. Domin ya mun yi waya yanzu yana zuwa. Ok, to shikenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanda zuwa. Kai ne wanda muke waya da kai ko? To ga saƙonka. Ka duba komai ya dawo daidai ko? Komai daidai. To na gode. Sai na ga hakan ba kimarki da darajarki bane. Kamata yake tsaya ko da godiya ne miki a bisa alkhairin da kike yi. Sunana Aliyu Haidar. Tunda nake ban taba ji ko ganin wanda ya tsintuwa kamar yadda kika yi ba, har ma a ce ya dawo da shi. Ba komai yi wa kai ne. Kin cancanci yabo da karramawa. Yau na fara ganin fuskarki mai cike da kamala. Ina miki jinjina da fatan alkhairi
tare da gamawa da duniya lafiya. Ki haƙuri, na zo na cika ki da surutu. Shin menene sunan malamar? Duk da ma ɗazu kin faɗa min a waya, amma ganin ki ya mantar da ni. Sunana dai Hajara kamar yadda na faɗa maka. Shin nan gidanku ne? Eh, nan ne gidanmu. Amma ana kawo miki ziyara? A'a gaskiya ba a kawo min ziyara. Me yasa to? Saboda mahaifiyata ba ta so. Shin zan iya ganin ta? Me damuwarka da ganin ta? Saboda na yaba mata a bisa tarbiyyar ta baki kuma na jinjina mata. Da a ce matan duniya da su samu iyaye kamar iyayenki, da tabbas ba za a samu gurɓatattu ba. Ina ma ni ma a ce su ne iyayena. Da zan zama mai farin ciki a cikin samarin duniya, saboda na yi dacen iyaye. Gaskiya kai kana da surutu da son zolaya, amma ga shawara, ka daina bari ana ganewa da wuri don wasu suna fassara mai yawan surutu a matsayin makaryaci. Na gode da shawararki, amma ina so ki min iso don na gaida iyayena. Ai kowane uba da kowace uwa, mahaifan kowane mutum kamar ni suke, idan wannan mutum mai hankali ne. Ba yaban kai ba ne, amma za ki iya jaraba ni domin ki gaskata abin da nake faɗa miki a kaina. Shikenan, tun da ka matsa, mu je mu ba damuwa. To, amma na fahimce ki. Yanzu ummi da kike so. Nusaiba, ni ina ga ki bi shi da kisisi na irin damu ta mata. Ki zama mai yanga da gwada ta wurin ganinsa. Ban kuma ce miki ki wuce gona da iri ba. Ki kula da duk abin da yake so kuma ki dinga yin su. Nusaiba, kin fa ɗauko tudun dala ba gamu. Dole fa sai kin yaƙi akan wannan al'adu. Amma ga ki kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa ki ce wannan kike so? Serious? Abin ba daga kyau bane ummi. Dan dai baki lura da fuskar shi bane. Gayin ya haɗu. Ina son shi. Ko da yake ban gan shi ba. Amma dai bana tunanin ya kai ki kyau. Gaskiyanki so daban ne, baya taɓuwa kuma baya ganuwa. Sannan shi ba shi da launi. Fari ne, baƙi ne, bulu ne, ja ne, ogo. Amma fa sai dai mugu ne, ya iya dukan kirji idan ya zo shiga. Gaskiya na tausaya miki, Allah ya fi ki. Amin, na gode. To ni zan koma makaranta, na riga na bar shi hasati a suna sha. Ok, to shi kenan mu je na raka. Ah! Gashi. Ki bar shi. Allah ya karɓa. Ni shi yasa ba na son zuwa wani keke kullum idan mutum ya zo sai kin bashi. To me zai yi? Kin ga ke 'yan makaranta ne zai miki amfani. Na gode. Ummi, wai ni kan yaushe zaki je Bauchi? Da zarar mun shiga hutu zan koma can. To shikenan, Allah ya kai mu. Da wannan ni zan wuce. Yaro har za ka tafi? Tafi ina. Ha da wahala haka? Me ma kace sunanka? Sunana Aliyu amma ana kirana da Haidar. Ah, lallai sunan kakana kenan. An gode sosai. Allah ya saka da alheri. Hajara tashi ki raka shi. To inna. Gaskiya innarki tana da kirki. Ashe dole ke ma ki kasance mai kirki. Amma mahaifinki fa? Mahaifina ya rasu tun ina 'yar shekara 10. To Allah Ubangiji ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Allah kuma ya kai haske kabarinsa. Amin, na gode. Gaskiya kana da saurin sabo da mutane. Gashi kuwa daga an ganka an ga dan gidan masu hali. Ba kowane dan gidan masu kuɗi bane yake sakewa da irin 'ya'yan talakawa. Wasu ma muna zama abun kyamata a wajensu. Amma kai gashi ba ruwanka, kana ɗaukan mu duka ɗaya ne. Ba kamar yadda saura suke yi ba. To ai dukkaninmu ɗaya ne a gurin mahalicci. Bai kamata muna nuna bambanci ba. Ni zan tafi sai wata rana. Sai na dawo miki ziyara. To shikenan Haidar. Kuma mun gode da kyauta. Allah ya albarka, Allah ya ƙara arziki. Ai wannan yiwa kai ne. Yanzu fa mun zama ɗaya. Shikenan, sai an jima. Ni bari ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajara, har kin dawo? To Hajara, kin ga yadda Allah yake al'amarinsa. Kin ga Allah ya turo mai ceton mu. Shi yasa a kullum ake so mutum ya kasance mai haƙuri. Domin shi ya san yadda zai yi da mutum. Gaskiya inna, na yadda haƙuri shine jagorar rayuwa. Saɓaninsa kuma baya ne. Tun akan Umar Hashim
na ga hakan a fim ɗinsa na Izzar su yana faɗakarwa irin na addinin musulunci. Haka ne Hajara, to ina ma da a ce ana yin fina-finan Hausa irin waɗannan, kin ga tabbas da mutane sun gyaru. Amma kash sai dai waɗansu daga cikinmu ba sa so ana faɗakarwa, har ma jan inda ake wa'azin suke yi. To Allah ya shirye su. Amin Hajara, yanzu ki je a cikin kuɗin ki ɗauko 10,000 ki je kasuwa ki yi mana sayayya. Inna, har nawa ne kuɗin? Kika ce in ɗau 10,000 a ciki? Ai bayan fitanki na kirga na ga kuɗin 20,000 ne. 20,000 Inna? 20,000 Hajara. Lallai mutumin nan ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Amma Inna ba kya tunanin wani abu daga gare shi? Ke dai ki je ki abin da na faɗa miki. Ki cire zargi a gare shi, ki masa kyakkyawan zato. Na ji a raina mutumin kirki ne, na kuma yaba da kyautatawansa da tarbiyyarsa. Ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. To shi kenan Inna, zan yi duk yanda kika ce. Kin da abin da ya faru tsakanin yare gaskiya na jima a wannan lokacin nan da mutane irin na yaba da halayyar ta kuma zuwa gashi kuma ta ke ni ba Da ka tamu da yawa, na fuskanci ka fara jin gaba. Ya ɗin fita ce 'yar talakawa ce. tabbas ita talakawa ce kuma suna da bukatar da mutum kan su da ubangiji shi na ƙarfi su ina ce a yanzu da mu bayan su an wata idan koyi da ke na ji na kamun da sun cikin kankanin lokaci Dama na san abin da zai biyo bayan kai. Shi da ji kana gwanda. Salamu alaikum. Hajara kin dawo? Na dawo Inna. To yayi kyau. Gaskiya Inna, 'yan kasuwanmu nan ba sa kyauta mana. Komai ka taba a kasuwan nan yayi tsada. Hajara kenan. Ai yanzu 'yan kasuwanmu riba kawai suke ci. Haram yana gudu suna bin shi suna jawo shi. Ke dai kawai Ubangijin Allah ya bamu yadda za mu yi. Amin Inna, tunda na da ki bar aikin zan yi. Ki dawo yanzu kuma ki ce za ki yi aiki? Aikin gaji Hajara. A'a ba komai zan yi Inna, ki bar shi kawai zan yi. To, shi kenan tunda kin ce za ki iya, amma ki kawo tire in rage miki aiki in bushe miki shinkafa. So makaranta mai ke gane haka akwai isa ba za ta marana ba. Rayuwa cikin takwai daɗi wani ɓangaren takwai zafi. Ilimi ba sai karatu ba ka iya su duka da yafi. Shi so akwai shi tabbas haka ne ka rufe kawai ka sa marfi. Dace na so ba kowanne mutum ke